da hotonka malam ka da hotonka. Da fare da jalla sarkina makagin nan da ya ikaina cikan burin da ke iraina na mallaki wace ko yaushe da santa nake wani ikwana ina tunarin da mun ka hado ado da shigar da ta ita hado garin kallon ta har na hado da katon gunguman dutse da na faɗi na darasa harshe na tashi jini ya ɓata ni mutane ina ta nuna ne gaba ɗaya kunya ta ka amani da na ɗaga ido na dube ta na ka kwalla idan ta dangina na tashi na kama hanyata da zammar zuwa ga ummata gidanta na je na ga idata wannan shine ɗabi'ata halin da ba za na da ina ba ina nan zauna ɗakinta muna yin hira da ƙanwata amma hankali na bai gunta ina ta tuno da yarinyar da na haɗe da ita a idona ranar da har zuwa a yamma abin na ƙara mini girma bara dai takaice ma bacci na kasa yi ranar nufi na a zaune na kwana a tashi ba a boya wata ɗaya ya wuce baya kullum sai na bi kana hanya ko zan dace na ganta hakan kadai shine mara adina a gun sana'a ta face ne kawai ranar ina a zaune wurin hanyar mutane ne to sai na ji sallamar muryar da nake nema dare rana da na juya ta kalle ni kyawunta ya sake roɗa ni farin ciki sai ya ka amani na tabbata bambani ita wuce sai na faɗi mai yake raina ranar da ina sanar da ita da kyar ta aminta in so ta domin da akwai wani sirrinta da ta ce in na san sirrin maimakon ƙauna ki zan nuna labari na akwai imuni idan ka ji za ka kyale ni da ma mutuwa ta riske ni na waye gari a cikin makara na amsa kiran ilahina ba da aure an kasa amin ba shi ne ya fi muni ba yaya na ne ya zama uba gare ni idan na tunna haka bana iya sai da kuka na ma'ana ɗagun mahaifiyata da ta haifa cikin cikinta ta ƙarfi yake ta haddinta neman duniya ya sa shi hakan ya aikata muguwar barna na ce share hawa a yanki laifin wani ba ya shafar ki jarabta ce ta sa'ame ki kin saki daina rudewa ina kaunar ki har raina na san komai na sirrinta na yarda da za na aure ta domin mai shakuni da ita har ma ta kai ni gun mamanta ta ce mamakin gaza abina bayan mun gama shiryawa gida na nufa cikin nutsuwa da zammar zan yi da ahowa idan na sanar da ummata da dangina da yan uwana da zuwa na yan uwa na gani da dangi ana ta nuna ne sai umma ta zo ta same ni ta ce yar nan da kake nema ka bar ta kawai umarni na zina'ar ta bakar masifa ce auren ta kamar kazanta ce shin nan ko kasu ce ka rasa diyar da za ka fitar sai wacce akai haɗin barna gaba ɗaya na arasa mai isanta gida da gari ana aginta abokai suna na kyaleta sun ce mini don abin da uwa ta ki inda zai zamo barna abin da yake ta sokata ta ya zanje na same ta na ce mata ba na aurenta gaba ɗaya ba abin da yake yi min daɗi cikin raina
kwana biyu ban zuwa abunta ina sha'ayi da kunyarta ana haka sai kawai igata a ruɗe take tana kuka abin ya so samin raina na ɗanta aka zuwa abunta da niyyar share kukanta sai can kuma na hangi kanwata da zuwanta ta faɗi tana kuka tana wayo yaya ummana cikin kuka ta ce yau ne aka ce an ganka da waccan ne ta nuna rakayya tana a zaune akan haka yanzu an ɗau umma zuwa asibiti a ayana anan maka ɗau hayar mota muka shiga ni da kanwata rakayya kwanan na kyaleta tana kuka abin tausayi ya zanyi da damuwar raina da zuwan majini ake duba da an gwada yan uwa a bai ba ni ma har nawa ba a zai ba gaba daya asibitin babu mun firgita ni da yan uwana ana haka sai kawai igata ta ce ita ma a aunata gaba daya mun ka dube ta abin ya ba mu mamaki gaba daya ni da dangina likita ya ce jinin zai in an sa a zahiri zai gaba daya godiya amin gare ta abin da ta yi mana ya girgiza duka dangina kawai sai mun kaga ta a kwanta jini na fita ta bakinta likitoci sun kai kanta ni ma da gudu na zogunta na firgita har cikin raina ashe wa'adi ya cika kanta Allah ya amshi rayinta bayan sun gama aunata sun ce sanadin mutuwar shi ne jinin da ta bayar ga ummana lafiya umman mata asama ita kuma rikayya baramma ta huta yanzu ba kyama Allah ya ji kanki mai suna ƙarshen labari na